masoya ne zan kawo muku sabon abu na kawo muku sabon abu da ya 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 kawo muku sabon abu wallahi tashi wallahi to lauli abu dan tela ya kada abisu hasan experience kan sai kai reni haka ne kokowa take komsan re group ga koko lauli abu dan tela nan wallahi ya kada abisu hasan goro famidin mai dare dubun gaisuwa mai yawa rafata algari zuwa gare ku wallahi ga tantan ta wani junior waina musa an samu abba ibrahim ya kama kawa musa abdullahi abba ibrahim ya kada musa abdullahi komsan re group sani muhammad gida illo wallahi abba ibrahim ya kada wai komsan re group karibi wannan kokowa kai